Ka san ginshiƙai biyar da suka gina Musulunci? Ko da komai ya rushe, waɗannan biyar ba sa rushewa. Mutane da yawa sun san Musulunci, amma sun manta abin da aka gina shi a kai. Baba, me yake riƙe Musulunci tsaye? Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce, an gina Musulunci ne akan abubuwa biyar. Waɗannan ginshiƙai biyar suna kai ka zuwa aljanna. Annabi ya taƙaita Musulunci cikin abubuwa biyar kacal. Baba, me zai faru idan ginshiƙi ɗaya ya rushe? Amina, idan ginshiƙi ɗaya ya rushe, ginshiƙan Musulunci ba za su cika ba. Kowanne yana da muhimmanci ga rayuwarmu. Me yasa ginshiƙai biyar suka fi ƙarfi? Idan ɗaya ya ɓace, 4 za su iya rushewa, amma 5 suna tsayawa tare. Ko da iska mafi ƙarfi ta zo, ba za ta iya rushe su ba. Kafin ka gina rayuwarka, fara da waɗannan ginshiƙai 5. Musulunci ya ginu ne akan ginshiƙai 5. Ka san su? Shahada, sallah, zakka, azumi, hajji, su ne ginshiƙan Musulunci. Waɗannan su ne shika-shikan Musulunci guda 5. Mu haɗu a kashi na gaba.